shi tulumba haka yake bace kana yaka kuma ga saboda ƙarin hali wanda ko kai ne bai iya ba yaki zai da wata ƙasa to yanzu dai demokradiya jama'a ba an ce mulkin jama'a ba saboda jama'a kuma na mulkin jama'a wanda aka wa jama'a saboda amfanin jama'a kaga shi demokradiya mulkin da aka yi don amfanin jama'a ko to mutanen Najeriya da sun ka zabi Tinubu ba su Tinubu ka wakilta ba to ya ce zai yaki mutanen Niger a maida demokradiya mun ce mu dai ba mu yadda a yaki ba ba mu yadda a yaki ba sannan Tinubu in bancin rashin ta fadi da yake naji yan Niger suna ta dumumuwa akwai wani malami da ya ba da sako yabba malaman Najeriya sako amma ban cikin su ne don waɗanda annan suna magana cewa ku din da an kai bayye ba su yabba sako suna dumumuwa da sauransu to ni dai ban kosa baki na ba ko ban ce yayi daidai ko bai daidai ba amma dai kuma bari in yi da sakon tunda ya ce ya ba da sako a idan masojojin Najeriya sojojin Najeriya shugaban sojojin Najeriya Chief Army Staff yace sojojin Najeriya sun shirya tsaf ba ma naji sojojin ECOWAS sun shirya tsaf in sojojin nan na Niger da na kwaci mulki ga hannun Bazoum Bazoum yake eh Bazoum eh to duk guda ne duk Bazoum dai Bazoum in ba su mai sun ba su sati zo ni gani ba ni sako ne kawai nake idarwa ba dan Niger ko mutum guda ga da aga hannun yan ta'adda yana ta an kai shi daji an daure an yi mai turke kamar akuya yace babu yace kai ba mutane ba daidai da bisashen yan Niger yan ta'adda sun ka dauka sojoji sun biyu sai sun kwasto bisashen nan sun maishe su ga masu su yace don haka kai shugaban sojojin Najeriya da mutanen kai yanzu kun san kuna shirye ku mazaje ne kuka bari ana kwasa ƴan uwanku ana kai cikin daji ana yi musu turke kamar awaki ana cinikin su sako ne ya ba su na isuwa ko ban isuwa ba na isuwa don haka shugaban sojojin Najeriya ka ce ka shirya kai da mutanen ka shirye kai ku te ku kai yanzu tsakanin ku da Allah da shi tulumbu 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 yake da shi tulumbun da annan yana hizge-hizge da shi a shugaban ECOWAS don haka zai sa su da shi shugaban sojoji na Najeriya eh yanzu kun san kuna da sojojin da kai tsakanin ku da Allah akwai wanda Allah zai tambaya game da abin da ake yi Niger babu matsalar Niger matsala ce ta cikin gida iyaka matsayin ku na shugabanni ku ba su shawara sojoji ba daidai ne ba an bar juyin mulki ku koma ku ba riki can a gidajen ku ba yan siyasa abin su shawara a taku amma magana ku ce ku ɗebi sojojin ƙasar ku tai wallahi ba da mai bakin mu ba tulumbu kuma in ka yi haka nan za mu kai karaka ga majalisa su cige ka tun ba ka ce ko ina ba mu ƴan Najeriya ba mu yadda ba babu bambanci tsakanin mutanen Niger da mutanen Najeriya musamman mu na arewacin Najeriya ƴan uwanmu ne kuma makwabtan mu ne sanda duk wani bala'i ya ci muna kana ganin ƴan Najeriya su an na farko cikin kasashen duniya za su kawo mu Najeriya dauki haka su ma sanda duk sun ka shiga cikin wata matsala Najeriya tana cikin kasashen duniya da haka yi musu dauki to wannan zumunta ake so a yanke don haka yaki ba maganar mu bace maganar cikin gida ta Niger ba maganar sojojin Najeriya bai ko tulumbu tulumbu ka tsaya ka abin ga ƴan Najeriya kai yi rantsuwar za hakariya ba ƴan Niger ba za ka taimaka ma demokradiyya Najeriya ba demokradiyya rantsuwar da kai kai tulumbu ba Niger ba ta cikin inda Allah zai tambaye ka shi malamin yace to yanzu Najeriya akwai sama da mutum 15,000 waɗanda a can cikin daji ƴan ta'adda sun ta sun yi musu turaku kamar akuya ana ciniki miliyan 10 ce albarka sai ka ƙara miliyan 11 miliyan 12 ana albarka don haka Tinubu muna roƙonka don girman Allah da ka ɗauki sojojin mu ka taisu yaƙi ƴan uwanmu cikin ɓacin ranmu ma Allah ya isa na roƙi Allah duk wanda ya sa hannu a kai sojoji Niger Allah ka sa ka hin a ƙare yaƙin nan ya mutu duk wanda ya iza mana sojojin mu sai su ƴan uwan mu sai su yaƙi ƴan uwan mu mutanen Niger ba su bambanci da mutanen jihar Sokoto dama harkar nasara kawai ce an ka raba da duk ƙasa guda ce ai
ƴan uwanmu ne musulmi makwabtanmu ne to yanzu in musiba ta samu makwabcinka bala'i an kace ka ƙara mai ko ka taimaka mai a abin hanya ta sulhu mu abinda mun ka yadda da shi kenan in dai da miyon bakin mu ƴan Najeriya hake yi abin hanya ta sulhu amma magana a dabe sojoji a tunda dai har yanzu mun gado ashe Najeriya suna da sojoji masu ayi ko to ku ta hidon Allah ku ka ku amso mana ƴan uwanmu da a can cikin daji an yi musu turaku ada cinikin su kamar ada cinikin bijimin sa ku tahi ku amso mana ƴan uwanmu sannan ƴan ta'addan nan da na hana ma mutane shaqiyat wani yankin Najeriya har duka hannu ƴan ta'adda yake ku tahi ku tabbai mutane Isa kujiya wasu ƙauyukan Isa duka hannu su bello turji suke ba ga hannun tunun ba suke ba shi yasa shi naji wani malami shi ma mutumin Niger sun yi taraddi sun ka ce yanzu baka san iyakar shugaban ƙasa da akwai Najeriya ba akwai shugaban kasa Tinubu akwai shugaban kasa Bello Turji shi ma yana tashir kasa da yake riko akwai shugaban kasa wane ne wa shugaba ga sunan dai zayyawa to su Halilu Subobu su dogo gide su manjagara kowa kowa yana da kasar da yake rike da ita yawan Tinubu don Allah ka sa sojojin nan wannan da miyon bakin mu za mu yi muku addu'a Allah ya ba ku nasara ko tai ƴan uwanmu ƴan Najeriya da ace ƴan ta'adda sun kama sun shiga cikin ka duba dun ruwan ga mafi yawan su ga hili suke dun ruwan ga bisa kansu ha karewa kuma duk su gama bakan wahala babu abinci isasshe babu kwanciyar hankali macin zai dai sai wanda Allah ya tsare yanzu ga damana an yi ruwa rami maciji ya cika ba fituwa yake yi ba to ga mutum ga fili in ba Allah ya tsare ba ko macin zai dai ba sai su kashe su ba don haka ce ma sojojin nan ba Najeriya kama a fara da cikin gida doka daga gida ta kan fara don haka Tinubu don Allah ka sa sojojin nan waɗanda annan suna a tsaye wai za su kai mana jira hayi a'a su tai su kai mana waɗannan ƴan ta'adda hari su amso mana mutanen mu ina fatar kun fahimta sai mu yi addu'a ta alkhairi ga sanatoci musamman sanatocin arewa Tinubu ya kai takarda shekarun jiya banda jiya senate wai yana neman ka san ba a yaƙi gasa sai da yarjewa senate ko yana neman sanatoci su ba shi dama ya ja tawaga a tai a yaƙi mutanen Niger sanatocin arewa sun kace su kan ba da su ba gada a makabarta ba su yadda da wannan ba mun yaba muku da miyon bakin mu kun kai wannan magana mu mutanen arewa muna tare da ku Allah shi muku albarka amin kakku yadda ya jefa kasar mu cikin bala'i mutane ku hada mai mutanen Niger shi in bai rube na mutanen Niger ƴan uwanmu ne Hausawa da Bahaushe da Bazabarme da Buzu da Ba'adire duk zuri a guda ce da Bafillatani duk zuri a guda ce don haka ba mu yadda ayi ƴan uwanmu mu addu'ar mu Allah ka zaunar da ƙasar Niger lafiya wannan jarabawa da suke ciki Allah ka gwada musu an walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe mu ba mutum ba ko dan kazan Niger ba mu son a kashe duk wanda an ka taba Niger an taba ɗan uwanmu Tinubu in baka sani baka sani wannan sheri ne ka kullo kuma muna ganin ka mun gano manufar ka Allah ya gafarta ma babban malami na musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir tun wancan sati ni jiya fara yin Kongo horo yace Tinubu ba mun zabe ka don kai muna kabilanci ba to wannan shi ma kabilanci ne kabilanci ne shi ko ci babban minister din da dan arewa shi ko kirista ne baka tafe ne kashi 99 na mutanen Niger dun musulmi ne don haka duk wanda a kashewa ya san musu dama shi yana kishirwa da ya kashe uwayenka in kana da zuciya amma Niger in kun ka ci yakin za ku yi to duk muna kwashewa mu tai can ku game da mu duk ku kashe don haka mu dai ba mu yadda a yaki mutanen Niger ba mu dai da bindigogin mu da kuɗin mu a dauki ƴan uwan mu a tai su yaki su ƴan uwan mu to ba mu yadda da wannan ba Tinubu saki wata kun ga illa ka bar dan uwanku ka dau sabba ko fara da bismillah fa kenan don haka ku yi addu'a ya ku musulmi Allah ya zaunar da Niger lafiya mu babu ruwan mu matsalar ku matsalar demokradiyyar Niger ko sojoji su yi mulki matsala ce ta cikin gida bai kamata mu ƴan Najeriya mu yi musu katsallan dan ba ƴan Hauwa na Abu za mu sai dai mu ba da shawara iyakan mu shawara in mun ka ba da shawara wanda su ko can sai ƴan ka ba da shawara dole sai an dauki shawarar ka ai mai daki yafi sanin inda daki ne yake ruwa
don haka shin sun fi sun sojojin nan da da kwaci mulki da ƙarye ko sun fi sun bazum wannan lalura su ce mu dai muna musu fata alheri kuma a madadin dukkan sauran musulmai arewacin musamman arewacin Najeriya muna fatar Allah ya sa wannan dambarwa da ake cikin Niger tsakanin ƴan siyasa da sojoji Allah ka sa a walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an zubar da jinin ko dan kaza ba balle bil adama wannan shine matsayin mu sannan duk wanda ya dauke sojojin mu da kuɗin mu da makaman mu mu ƴan Najeriya yatta yin raƙe yake ƴan uwan mu muna roƙon Allah shi isa muna gare shi kuma in mutun guda an ka kashe Allah ka maida mutu wannan cikin gidanai da wanda zai bada umurni da wanda zai sa hannu da wa'in za su jagoranta da wa'in za su biyowa baya Allah duk wanda ya sa hannu ne ga wannan yaki Allah Ubangiji ka izo mutuwa cikin gidanai to mu ida hadisin mu